Kwanan banza ma kwanan fufi ne zan da kwanan. Maƙaryaci. Wuce ka je ka can da yawar ka maƙaryaci. Ina dan musa sake min wannan wulakancin. Dan Allah hajji zuba mu abincin nan sukuri nake da Allah fara fara. Bari dan yi hakuri bari in zuba masa. Na zo za a sa. Zuba kawai normal kawai zuba. Yawwa Allah dan sauya Allah ban Allah yau. Tsaya. Eh. Kuɗin ma. Awa dan bautan kasa ne ai bana biyan kuɗin abinci. Kamar ya ban kuɗi na da Allah. Bautar ƙasa? Eh. Ka ai ko Najeriya ta zo wallahi tallahi sai ta biya ni kuɗi. Ai to wannan Ban kuɗin da Allah. Ka ci fa tukunna malam ban kuɗi. Dan bautan kasa ne fa. Bana biyan kuɗin abinci na kasar. A nan ƙasa? Eh. To ai ko Najeriya ta ita da kanta ta zo na wallahi sai ta biya kuɗi ballanta da kai. Ai wallahi har kulan na riƙe a bakin abincin da na zuba. Ba zan bayar ba ka wuce ka ki bani ba? ƙaryar banza dama ka zo ka nuna. To shikenan ki rike. Oh za ka gani. Kai ka rasa. Kwanan banza ma kwanan fufi ne zan da kwanan. Maƙaryaci. Wuce ka je ka can da yawar ka maƙaryaci. Ina dan musa sake min wannan wulakancin. Rigar banza ce. Rigar aro ce ba ina gaba dan bautar ƙasan bane. Dan Allah ka tafi. Ina zuwa. Ka daɗe baka zo ba. Mu za ka gayawa?